It's too flexing. Sanda, sanda, sanda. Kano Dabo akwai sanda, sanda. Makiyan kan dau hanya, sanda. Dingo sun ki mun sha kunya, sanda. Yanda sanda muna hanya, sanda. Masu kuɗi su faɗi, talakawa su faɗi, sai sanda. Gwamnoni su faɗi, sai sanda. Mata duk su faɗi, sai sanda. Yara duk su faɗi, sai sanda. Yan sanda su faɗi, sai sanda. Sojoji su faɗi, sai sanda. Yan mata sun ce, sai sanda. Gayo ma sun ce, sai sanda. Tsofaffi sun ce, sai sanda. Yan yara sun ce, sai sanda. Kannywood sun ce, sai sanda. Dango ma ya ce, sai sanda. Ali Nuhu ya ce, sai sanda. Ado Gwanja ya ce, sai sanda. Bireka ma ya ce, sai sanda. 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 Abale, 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 abale. Garin Kano da akwai abale, Gombe ma sun san abale, Adamawa ma mun san abale, Taraba ma sun san abale, Katsina sun san abale, Sokoto sun san abale, Zaria ma sun san abale, Zamfara ma sun san abale, Kaduna duk sun san abale, Abuja ai sun san abale, Borno dukan sun san abale, Jigawa ma sun san abale, Jos ma sun san abale, har Kamaru an san abale, Damaturu sun san abale, kai har Niger sun san abale. Abale, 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 abale. Yanzu kun san sai abale, Idi yaro ne abale, ni na zo da baiti na abale, mai mata ne abale, mai gayu ne abale, mai tsofaffi abale, mai yara ne abale, mai kyan hali ne shi abale. Abale, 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 abale. Sai abale sanda, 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 sai abale sanda.